na zo wajen ka ne abin da aka saba yau ma na zo siyan ƙuri'a ne. Akwai ta? Akwai ta. To magana ta ƙare. Ni ma kuma ina da doya tana nan a jibge noman bana wacce na sa mata taki mai kyau. Ta girma, ta yi gundundun. Ɗaya da ƙyar za ka iya ɗauka. Doya nawa a shekara 4 za ka bada? Zan baka doya 3 a shekara 4. Ranka daɗe. Doya 8 a shekara 4 ranka daɗe. Are kaji ba na son mutumin da muka saba hurɗa da shi mu zo muna yawan jayayya. Ranka daɗe. A bar su a 8 ɗin nan. Shekara 4 fa ranka daɗe. Kana ji? Wutar lantarki. Doya fa. Taki mai kyau fa. Kuma a gonar da aka shuka ita ma mai kyau ai ba ka kawo da magana ba doya kwaya 3 dan uwa. A ƙara ranka daɗe. Ye? A ƙara. To jayayya ce ban so. Zan baka kwaya 4. Amma daga 4 nan ban san wani magana a mu tafi a hakan ai mun business ne. Doya 4 duk shekara doya guda kenan. Kwarai kuwa. Ranka daɗe babu ƙari. A yanka ga na ƙara ma sai dai kawai dai mu ƙara wata magana. Na saida maka. To na gode kuwa na karba. Na karba. Shikenan. Sai me kake da shi? Ranka daɗe. Akwai ilimi. Ilimi. Ka san fa ilimi. Ni ko na san Ilimi shine dan adam. kwarai kuwa. To kana Me ji za ka bada? ta bangaren ilimi wannan akwai gishiri. An zo wajen. Akwai Ranka daɗe gishiri. Buhu nawa a shekara 4? Gishirin? To da to yanzu kana ji duk da bana son a baya mun yi jayayya yanzu kan bana son jayayya. yau ba zan baka gwangwani 3. Gishiri gwangwani 3? Ranka daɗe. Zan yi maneji da rabin buhu. Da rabin buhu? Shekara 4 ilimi. To kana ji bana son jayayya da kai kana ji yanzu a hakan amma abin da yasa ba zan so a hakan ba ka yi hakuri da gwangwan 4 a gaba za ka ƙare da ni. Na sayar ma. To bayan nan kuma sai me kake da shi? Lafiya uwar jiki babu mai fishi da ke. Maganar lafiya. Lafiya. Ita ce mutum. Ina nan da buhun barkono a ajiye da yawa. To buhun barkono. Buhu nawa za a bani a shekara 4 na buhun barkono? Ranka daɗe. Ka bi tare da ranka daɗe. Ko ta ina ba kwa san dai ba ku samu matsala. Lafiya uwar jiki babu bai fushi da ke. Gaskiya ne. A bani rabin buhu. Rabin buhu? Kai gaskiya ni dai to kana ji? Na'am. Duk yanda ne ma a gishiri dan uwan barkono ne shi ma zan baka gwangwani 3. Ranka daɗe. Ranka daɗe kenan. An sai da ma. Na sayar da laka. An sai da ma. An sai da ma. Saura kuma me?